kai mun bidiyo mai kyau kai ma dawo ga wannan to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kusan dai suna na Nura T-Boy Kano State Material, angon yar Fulani mai jiki dikin dirmu abban Sadiq ba Abu Sadiq baban Sadiq faru. Saboda haka all the way dai gandan a gidan Mumsina, kun ganta dan ta gargajiya faru. Mumsina ta amana, har yau da gobe da kullun da kuma tana matsayin Mumsina. Na zo na kawo mata ziyara har gida domin in gaida ita ta zazzaga min albarka faru. Sannan na zo da iyali na wato Sadiq a zo a sa masa albarka shi ma faru. Saboda haka Mumsina barka da wannan lokaci. Barka dai mai soyayya kake. Wallahi lafiya kalon Mumsina. Ya jin daɗin ki a kasuwa. Alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah. Na ji daɗin samun Mumsina a cikin ƙoshin lafiya, na bakin ɗan ƙara faru. Allah ƙara lafiya. So na zo ne ta kanasta kan domin gaida yake samun albarka. Kin san tunda muka haɗa a wani waje muka ɗan yi hayya ba ƙara haɗuwa ba. So masha Allah, na zo da zan na karatu Saudiya na so in zo in washe gaisuwa to ne ban samu na zo ba. To san tattaro duk wannan ziyarar na zo yanzu in ba da gaisuwa. To mai faru. Sannan kuma akwai wasu 'yan tambayoyin baki na ɗan yi mun motsi, ina so da man ji wasu 'yan amsoshi daga bakin Mumsi. Allah sa samu amsa wannan tambayoyi. Insha Allah, barka da zuwa. To masha Allah. Ubangiji Allah ya daɗa shiga lamarin mu gabaki ɗaya. Amin sun ma amin Allah ya Mumsi. maka albarka. Amin, ina godiya sosai Mumsi. Allahumma. So ina ji shekaran jiya ne ko jiya ne an kin je taron buɗe shagon Rahama ko? Kin halarci taron buɗe shagon ta naga an samu albarka an yi abubuwa alhamdulillah. Wanda ga kun haɗu da malam Magarubu wato Alhaji Garba namu na gargajiya. Yadda mutane suke ɗauka suke tunanin idan kuka haɗu da malam Garba kamar wani tsunami ne ko wani tornado, wani tashin hankali ne zai faru a wurin, sai kuma